ga murza ka kwantar da ita kuryana akan gado wai kai sai ka iya cire kaya kai amfani da ni. Minti nawa ne cin dan malela da sukari? Wallahi tallahi kuma dandanan yi za a yi. Menene a ciki? Shinkafa ma na watsa mata salaki na cinye bare wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba gana take. Kin ga wannan dinki yadda ya ojuju. Wannan katafaren abu naki murja ki gode Allah. Wai. Ki ai tsinanniya ce dama matsalar ki kenan ke ba za a yi wannan zancen ba. Yar wahala. Ta yi basta. Ta yi basta wa ita nan. Kaga mutum 1,200. A live ba. A wa'inda To suke ni online ba. yanzu na rantse da girman Allah Idris gajeren wanda na kanka da shi in muka fara ba ta kashi akan